Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku saita Facebook account ɗinku wanda zai goge kanshi da kanshi da zaran mutum ba shi da rai, Facebook account ɗin zai goge. Saboda haka kafin in nuna muku yadda za ku yi, ina mai tunatar da ku cewa idan kun manta ba ku mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, to ka danna mana like, sannan ka yi mana share, ka tura ma abokanka a social media gaba ɗaya domin wasu masu amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu baka amsa. Abin da nake so in nuna muku cewa shine akwai wasu lokuta da dama za ka ga mutum ba shi a raye amma Facebook account ɗin shi yana yawo, komai nashi yana yawo. To kuma kun san al'amarin rayuwa, akwai wasu abubuwa wanda mutum zai yi, wani zai aikata abin alheri ne, zai dinga maimaita kanshi yana nunawa. Haka zalika wani kuma abin tsiya zai aikata. Kuma ba a so mutum kuma ya aikata abin tsiya ya mutu ya bar baya da ƙura. Saboda in dai har ka aikata wani abu na tsiya, idan wani koyi da shi na irin wannan abun da ka aikata, to kana fa da kamasho. A duk lokacin da aka samu dama aka yi wannan abun, to kai ma za a baka kamasho saboda kai ne sila. Haka zalika idan abin arziki ka aikata, idan wani ya koyi da kai za a baka lada. To sakamakon haka naga ya dace in nuna muku wannan hanyar wanda cewa za ka bi ka seta account ɗinka na Facebook, wanda da zaran cewa Allah ya ma rasuwa, to wannan Facebook ɗin zai goge kanshi da kanshi ba tare da an tuntuɓe shi ba. Yana da matuƙar amfani, mu lura mu duba, saboda shi account ɗin ya kasance na yanar gizo ne wanda cewa yana yawo ne, kowa da kowa zai ci gaba da ganin shi. Allah kaɗai san adadin mutanen da suke kallon wannan account ɗin. To da wannan hali ya kamata a ce kowa ya ƙoƙari ya saita shi. Ku kalli bidiyon nan har ƙarshe don ku gane abin da nake nufi. Abin da za ka yi da farko shine za ka zo ka shiga cikin Facebook account ɗinka, misali kamar haka. Idan ka shiga cikin Facebook ɗinka, daga nan sama gefe ga wani wuri nan gurin, wajen yankan nan, wannan layin nan guda uku. Idan ka shiga cikinsu, sai ka zo ƙasa, misali ka yo ƙasa. Idan ka taho ga wani wurin da aka ce setting, wurin setting ɗin nan sai ka zo ka danna akan setting ɗin nan sai ka shiga. Idan ka zo ka shiga setting kamar haka, zai kawo ka, sai ka zo ƙasa, ka ci gaba da zuwa ƙasa. Akwai sete-sete da dama wanda cewa akwai su amma ba kowa ya san da su ba. Da kun ga inda nake bukata ku shiga nan, gashi nan an ce account ownership and control. Manage your data monthly of legacy, contact, deactivate or delete your account and more. Nan ɗin nan shi za ka zo ka shiga, ka gan shi nan sai ka zo ka shiga cikinsa. Idan ka shiga cikinsa, kun gani? To abin da za ka yi na farko, saboda ka samu ka seta wannan application ɗin, sai ka zo nan gurin na farkon nan sai ka shiga akan shi. Idan ka danna akan shi, ka gani, sai ku duba ku karanta ku ga duk abin da ake nufi. To daga nan gurin kun ga a nan gurin gashi nan, a nan ya nuna min no. Kaga ban mutum bai sai da su wani delete account after date. Kun ga kun lura da abin da na gaya muku ko? To wannan ɗin nan. To abin da za ka yi na gaba shine yanda za a yi, za a yi ka seta shi. Sai ka zo ka danna kan wannan legacy change. Ya za ka saita shi? Yawwa, idan ka danna shi akai haka, sai bayan ka danna nan gurin, in kana so ka danna nan gurin, sai ka zo ka danna nan gurin, misali. Ka gane? Idan ka danna, to kaga dai yanda abu yake nan gurin, sai ka zo ka danna mu. Za ka karanta, za ka ga duk ga abubuwan da aka faɗi nan a game da cewa ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Bayan duk ka gama sai ka zo ka dawo. Idan ka danna ka aje, ka sa shi a nan gurin, sai ka zo ka danna yes. Idan ka danna yes, shikenan ka seta shi. Ka gani? Bayan ka yi saving ɗin shi, delete after date, sai ka zo ka danna a kai. Kaga abin da ya faɗa ya ɗan ba da 'yan bayanai, sai ka zo ka danna a kansa, misali kamar haka. To shikenan, kaga account ɗin yanzu gashi nan ya dawo ya nuna an kunna shi. To a duk lokaci sai ka zo ka fita. A duk lokacin da ya kasance Allah ya ma cikawa, wannan account ɗin zai goge gaba ɗaya
za a daina ganin komai, duk wani posting da aka yi a wannan account ɗin za a daina ganin shi. To ta yaya za a gane haka? Su YouTube suna lura da ta yaya za su gane cewa mutum baya nan a raye? Za su dinga duba timeline ɗinka da duk wani posting da kake, za su ga cewa account ɗin an daɗe ba a yi posting ba, ya kai kamar shekara ɗaya ko sama da haka. An suka ga ba a posting ba, to wannan abun zai goge. Ta wannan hanyar ne za su bi su gane cewa wannan account ɗin mai shi baya raye, da kuma posting da za su ga cewa an daina posting. Saboda haka idan wannan bidiyon ya burge ka, da Allah ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media domin su ma su amfana. Wannan yana da matukar amfani, mu nuna ma junanmu, ku mana posting, ku tura mu abokai da kowa da 'yan uwa da abokan arzika. Ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, wanda zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da kai.